na gaya maka akwai halin da za a iya raba yaro da shi, akwai halin da sai dai a juya shi ya yi amfani a inda zai yi amfani. Misali kamar da na faɗa cewa fushi yakan yi yawa kuma yakan yi kaɗan, kuma rashinsa matsala ne. Haka kishi yakan yawa yakan yi kaɗan, rashinsa gaba ɗaya matsala ne. In yayi yawa gaba ɗaya matsala ne, in babu shi matsala ne. Hakanan kuma shiga cikin jama'a, hulɗa da kuma uzla ita ma tana amfani ga yaro a wasu lokuta. Wani yaron saka ga yana da induwa'i, kullum ana ɗaya yake baya son shiga cikin mutane. Sai ga ana cewa kai ana jama'a ko baki kai in ya zo ya gaishe sai ya koma, ko hira ake sai ga ya koma gefe. To dole a bi shi a ga tunanin me yake in ya koma gefe. Idan a ga tunanin da yake da lissafin da yake ya mai da shi gefe, lissafi ne mai amfani mai kyau, to kaga akan wannan za a gina shi ya ɗore. In kuma an ga a'a ai wannan zaman da yake shi kaɗai wasu afkar wasu tunaninnika suna zuwan masa waɗanda kuma za su iya zama illa, to kaga dole a sa shi cikin jama'a don ya dinga faɗar magana ana faɗa masa har ya saba da ka akhuz da warrad, ya karɓa ya bayar, shi ma a karɓi nasa a wurgar. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.